ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Top.com. Barse da Allah gandu da manta da shirinsu da kai da matan Kano ana mugun tare. Barse da Allah gandu da manta da shirinsu da kai da matan Kano ana mugun tare. Barse da Allah gandu da manta da shirinsu gwamna da kai da matan Kano ana mugun tare. Barse da Allah gandu da manta da shirinsu da kai da matan Kano ana mugun tare. Ban tama yake a far ban saka Allah ba, domin shi ne ka bani bai mini gori ba. Ko ban taba hamdala garai bai karan ba, to wane zai mini musu da ban wuce gori ba. Allah shi ya yi gando da bai halin gina sharri ba, mai niyyar yi gare shi ban ga dari ba. Barse da Allah gandu da manta da shirinsu da kai da matan Kano ana mugun tare. Allah yi dubin salatu ka wuce girgawa, kun ga Amina abdu wanda ka sabaiwa, Ali ashabu har da su muka rokawa, sa Adamu gwanja mai shirin da miƙewa, sa har gandu daga da mu marwai gawa, sare da balaraba ba ta yi mini sharri ba. Barse da Allah gandu da manta da shirinsu da kai da matan Kano ana mugun tare. Gwamna da kai da mutan Kano ana mugun tare, bar makiya masu san Kano a yi maka bore. Ƙaryar banza ina ake wanke tsire, gandu da ka bar su karkayo kuda tare. Dan ka zama guguwa kana kore fare, za su yi su gama ba sa hana ka ka koma ba sama. Barse da Allah gandu da manta da shirinsu da kai da matan Kano ana mugun tare. Mu mun san sharri yanzu mun gane alaye, karyar banza a mai da mai yawo goye. Baba ta so tafi miki ya uwa gun tsuntsaye, baba gandu da su ja da kai su kun zubu da hawaye. Ina albarka ga wanda ke raina iyaye, mai ladabi baba da ta gandu da na karba. Barse da Allah gandu da manta da shirinsu da kai da matan Kano ana mugun tare. Kallon kallo na yara an gama nunawa, fim ɗin banza idanuwa muka rintsaiwa, masu bidar baba za su ganka da kosawa, za su yi su gama don har kanan muka komawa. Shi lamarin rabewa yake iya sauyawa, yadda ya so ayo akan yi mu duba. Barse da Allah gandu da manta da shirinsu da kai da matan Kano ana mugun tare. Ta so ta rago ka kwashe wanda ya gane ka, masu tunani na aure ke iya zagin ka, mai nuna mu barkashe ya tabbata kan toka, gandu da kana da hankalin iya bin doka. To ma ga uban da zai zuga mu canza ka, da kwakanawa da mu da kai ba mu saba ba. Barse da Allah gandu da manta da shirinsu Barsu gwamna, da kai da matan Kano ana mugun tare. gwamna karka tsaya inda duk ka so mu yi zabi nan, wanda suka yi hanzarin barin ka kwashi kenan. Gwamnati ta yi kyau da ayyuka muka zo sannan, kyala halin yan agwagwa mu muka san wannan. Sharrin suka faɗi in ka je kasa shi kenan, biya asara da har Kano ba mu yarje ba. Barse da Allah gandu da manta da Yale su shirinsu gwamna, da kai da matan Kano ana mugun tare. tashi ka je baba kai kake haɗa kan taro, za ka yi gwamnan mu gobe me kuma zai faru. Sai mu ga inda maciji zai haya kan garu, kai akwariyar zuma suke ta biyar faru. Mai haƙuri baba kai ka kakkaba yan daru, har biyu babun su kai ba kai musu gori ba. Barse da Allah gandu da manta da shirinsu da kai da matan Kano ana mugun tare.
sai ta Allah ɗaya rabba. Basu da Allah gandu da manta da shirin Su su. gwamna. Da kai da mutan Kano ana mugun tare. Yau an gama ce kuce Kano duka ta saito. Birninmu da ƙauyuka mutan ciki mun yantu. Yancin da muke shirin zuwa ciki ya kwato. Gandu da mutan Kano da kai muka ingantu. Kara ya ƙasa da ɗan adam kuma ya kyautu. Wai dan ƙuri'a ba ma hana ka ku koma ba. Basu da Allah gandu da manta da Yale shirin su su. gwamna. Da kai da mutan Kano ana mugun tare. To kunji maza a marmatsa bana sai baba. Mu fa Kanawa ba za a samu mu canza ba. Ga baba na baba mu Buhari muka yi karba. Ga kuma gandu da wanda bai iya shautin ba. To fa kun ga kasa har jiha ba za mu ki winin ba. Ko ku fito ko ku buya su muka so zaba. Basu da Allah gandu da manta Basu da da shirin Allah, su. gwamna. Da kai da mutan Kano ana mugun tare. Yau dai ga lokacin rabe matsaki gari. Magana yar mariyar da zai kuma yin tari. Dan wasu yan jam'iyyar su masu kawa zari. Wai fahari ma suke suna buga taurari. Ka rike Allahn ka baba je ka mazan dauri. Ko kurba kunun kaya da bai gaza tashi ba. Basu da Allah gandu da manta da Yale shirin su gwamna. Da kai da mutan Kano ana mugun tare. Mike kafa baba hau kujera ka zaunawa. Mulki dai yanzu kai ilahu ya damukawa. Cike da nufin aza ka ko iya saukewa. Duk wanda ya mun musu rabi ya sabawa. Da yaddar Allahu baba zai daɗa komawa. Dan zakara rabbi bai hana shi ya tara ba. Basu da Allah gandu da manta da Yale shirin su su. gwamna. Da kai da mutan Kano ana mugun tare. Yanzu Kano mun fahimci duka aƙidarka. Kai talakawa su hori shi ya fi burge ka. Girmama manya shi ma yana ga ɗabi'arka. Ka riƙe duk malaman Kano na shaidarka. San musulunci da shi nake da gane ka. Ba zan ga tudu tsaya a bar ni a rami ba. Basu da Allah gandu da manta da shirin su. Da kai da mutan Kano ana mugun tare. Maiki zanyo diya ta gwamnati zauna dai. A dogon ja yake yabanki da muryar dai. Balaraba sai dai su danki yanzu su kyale dai. Doyar aljanna in raka da kirari dai. Yar gwamna da kai balaraba sa'a dai. Na san kyautar ki ban jikin taɓa kori ba. Basu da Allah gandu da Barsi manta da da shirin Allah, su. gwamna. Da kai da mutan Kano ana mugun tare. Inuwa kuma duniya tana da shaidarka. A dogon ja a dole in yaba halinka. Je hadari in na ganka na ganuwan marka. Kai ka kasa kasiyar ake yaba hajarka. Mai gandu dan Kano ilahu ya kare ka. Mai mana mai da har mu ban ki du'a'i ba. Basu da Allah gandu da Barsi manta da da shirin su. Allah, Da kai da mutan Kano ana mugun tare. Basu da Allah gandu da manta da shirin su. Da kai da mutan Kano ana mugun tare. HausaTop.com. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.